ke son ka a zahiri ka duba shi, dan ka gane manufar da ke cikin ran shi. Na ji zancen da kayo sannan na yarda da shi, ka biyo amma sai ina da ra'ayin shi. Na mika sogun kike kina ta baya da shi, karɓa ki buɗe duba wata kirki dace da shi. Idan ta kai ne soyayya me zan yi da shi, babu dace a tsakanin mu kai hakuri da shi daga mutane ne. Allah ya yi wa zuciyar kowa da wanne ne, ko cikin zuciya ba kai ne ba, ka ja da baya ba zan iya da kai ba. Zuciya yau ta samu muradinta, ni da kai da shi ɗaya bai zama bare ba. Zuciya yau ta samu muradinta, ni da ke da shi ɗaya bai zama bare ba.